إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما سو غنم دبيبيم تشكين ونن شرينا addini da rayuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh idan ba a manta ba a makon da ya gabata mun dauko bayani akan mutanen da Allah yake so da kuma dalilin da yasa Allah yake son su a ciki mun kawo inna allaha yuhibbul muhsinin limaza li ihsanihim Allah yana son masu kyautatawa in kace saboda me sai a ce saboda kyautatawarsu inna allaha yuhibbut tawabina Allah yana son masu tuba limaza li tawbatihim saboda suna tuba kaga in kana son Allah ya soka sai ka zama cikin masu tuba inna allaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin limaza yuhibbul mutatahhirin li taharatihim ko da tsarkin su والله يحب الصابرين لماذا لصبرهم سود حقولن سو والله يحب المقسطين الله yana son masu adalci saboda me saboda adalcin su والله يحب المتوكلين الله yana son masu dogaro ga Allah saboda me saboda dogaron su ga Allah والله يحب المتقين Allah yana son masu tsoron Allah saboda me saboda tsoron Allah su to duk waɗannan jinsi takwas yuhibbul muhsinin yuhibbus sabirin yuhibbut tawabin yuhibbul mutatahhirin yuhibbul mutawakkilin yuhibbul muqsitin yuhibbul muttaqin yuhibbul mutawakkilin yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus limaza lisaffihim wa qitalihim fi sabilillah man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah da haka mai san Allah ya so shi ga dama ta samu ka siffatu da siffofin waɗanda Allah yake so sai Allah ya soka to in kuma Allah yana son ka sai a koma hadisin Abu Hurairata wanda Imam al-Bukhari ya rawaito yace idan Allah yana son mutum sai ya kira Jibrilu yace ya Jibrilu ina son wani sai Jibrilu ya so shi sanan yace kai kira kuma a sama duk a so shi sai Allah ya sa a Jibrilu ya kira duk sama duk halitun Allah ya zama suna son sa sai kuma Allah ya saukan masa da soyayyar mutanen kirki su ji su ma suna kaunarsa suna son sa to kaga Allah yana son sa Jibrilu yana son sa mala'ikun Allah suna son sa sai kuma bayin Allah na gargari sai su so shi a bayan ƙasa su dinga masa fatan alheri suna masa addu'a idan kuma Allah yana kin mutum ya siffatu da siffofin waɗanda Allah yake ki sai Allah ya ce ya Jibrilu ina kin wani kai ma ka ki shi kuma kai kira dukkan mala'ikuna da suke sama da ƙasa ko ina su ki shi sannan a jefa kiyayyarsa a cikin zukatan bayin Allah saboda ashe in Allah yana kinka Jibril yana kinka mala'ikun Allah suna kinka sai duk bayin Allah na ƙarƙa wasu ji ba sa son ka to ashe kun ga kenan soyayyar nan tana da muhimmanci kuma in Allah yana son ka kana son Allah yuhibbuhum wa yuhibbunahu to mun gabatar da waɗannan bangarori guda takwas da Allah ya lissafa mana alqur'ani cewa yana son su yuhibbul muhsinin Allah yana son masu kyautatawa yuhibbu tawabin yana son masu tuba wa yuhibbu mutatahhirin yana son masu tsarki yuhibbu sabirin yana son masu haƙuri yuhibbu muttaqin yana son masu taqwa yuhibbu mutawakkilin
yana son masu dogaro ga Allah, yuhibbul muqsitin yana son masu adalci, wa yuhibbul lazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Na Allah ga mana, in kuntum tuhibbuna Allah, idan har kuna son Allah, kuna son Allah da gaske, kowa yace yana son Allah, to ga sharadi, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ice ka gaya musu, in kuna son Allah da gaske, kuna son Allah, to ku bi ni, in kuka bi ni sai Allah ya soku, sannan kuma Allah ya gafarta muku zunubanku. Idan Allah yana son ka, sai ya gafarta maka zunubanka. Dan Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Yace ya ku masu imani, wanda ya ridda riddar ta fita addini gaba ɗaya, ko riddar ta barin wasu kuncin Allah, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, in kuka ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, wanda ya juya wa addinin Allah baya, yace baya yi, ko baya so, ko baya kauna, ko baya goyen baya, ko baya kishi saboda kudin sa, ko mulkin sa, ko ilimin sa, ko wayewar sa, ko sarautar sa, ko daukakar sa, yaga cewa zai amfani da wannan yaki addinin Allah, ko ya fito na fito da Allah, to Allah ta'ala baya bukatar sa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, ya ku mutane dukkaninku masu bukata ne zuwa ga Allah, shi kuma Allah wa huwal ghani, shi wadatacce ne, ganiyun anil alamin, baya bukatar komai a wajen kowa, wadatacce ne shi, gina mutlaqan, wadata ta kowace fuska, ba wani abu da Allah yake bukata a wajen wani ko a wajen wata wani, don haka Allah ya wadata, baya bukatar komai a wajen kowa, amma kowa da komai kuma yana bukata a gurin sa. Isa ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, in kuka bada baya, to Allah zai musanya wasu ba kowa ku ba za su zama irin ku ba. Sannan kuma yace man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, in kuka watsar da addinin Allah, to Allah zai zo da wasu mutane, in ilimi kake takama da shi kai watsi da addinin Allah, sai kawo mai ilimin da yafi ka. Idan kuɗi kake takama da shi kai watsi da addinin Allah, sai Allah ya kawo mai kuɗin da yafi ka yawa addini hidima. Idan mulki kake takama da shi kai watsi da addinin Allah, sai Allah ya kawo mai mulkin da yafi ka. Duk abin da kake takama da shi, sai Allah ya kawo, wata kujera ka samu, wani mukami ka samu, wani matsayi ka samu, wani kaki ka samu, wata daraja ka samu, sai ka bar Allah ko ta raba ka da Allah, to sai Allah ya kawo wannan gurbin da ka tafi ka bari, sai Allah ya kawo wani ya cike wannan gurbin. To haka Allah baya cutuwa, Allah baya tawaya, idan wani ya daina wa addinin sa hidima, ko wani ya fito yayi fito na fito da addinin sa, ba zai kara wa Allah komai ba, ba zai rage wa Allah komai ba, shi zai amfana ko shi zai cutu. Man wajada Allah khairan, man wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu, wanda yaga alheri to ya gode wa Allah, Allah ne ya masa muwafaqa ya samu alkhairi, wa man wajada ghayra dhalik, wanda ya samu wanin haka, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa, domin kata bayyana rushdu min alghay, komai a fili yake. Saboda haka muna fata Allah ya sa mu cikin waɗanda yake so, waɗanda suka yi abin da yake so, yake son su, Allah ya sa mu a cikin su. Don yanzu bangare na biyu da zamu shiga shine a gurare alqur'ani da ya lissafo wasu mutane da Allah baya so, su ma ba wai mutane bane, a'a aiki ne aka lissafa, mai aiki iri kaza Allah baya son sa, kamar yadda wancan ma ai ba sunan wani aka kama ba, ayyuka aka faɗa, yuhibbul muhsinina yana son masu kyautatawa, kaga ba a ce mace ko namiji ko a wani zamani ba, duk inda mai kyautatawa yake da imani Allah yana son sa, duk inda mai tsoron Allah yake Allah yana son sa, duk inda mai tuba yake Allah yana son sa, duk inda mai tsarki yake Allah yana son sa, a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane guri, duk inda mai adalci yake Allah yana son sa, gurgurdan adalcin sa.
gurgurjen rashin adalcinsa. Duk inda mai dogaro ga Allah yake, Allah yana son sa. Duk mai taimakon addinin Allah, ko da mulkinsa, ko da kudinsa, ko da iliminsa, ko da sarautarsa, ko da kakinsa, ko da mukaminsa, ko da kujerarsa, Allah yana son sa. Gurgurjen da yake amfani da damar da aka bashi, yake taimakawa addinin Allah da bayin Allah, yake tausasawa bayin Allah. To Allah yana son sa gurgurjen wannan tausayin. Allahu akbar. Muna bada darasi, ruwan sama yana sauka. Da haka kafin a fara ruwan sama, akwai addu'a da ake yi ta roƙon ruwa. Shi yasa muke da du'aul istisqa, addu'an neman ayi ruwa. Sannan kuma akwai addu'a da ake ana cikin yin ruwa, sai a ce Allahumma sayyiban nafi'an. Allahumma sayyiban nafi'an, me ma'anan wannan? Allah ka sa ruwan nan da yake kwarara ya zama mai albarka, ba wanda zai rushe gidaje ba, ba wanda zai toshe hanya ba, kamar da wani ana tsakar ruwa yazo ya ce ya rasulullah, ruwan sama ya mana barna, hanyoyi sun, wato rashin ruwa ya sa hanyoyi sun dauke ba zirga zirga, sannan dabbobi sun kekashe, tsuro ya bushe, ka roka mana Allah ya mana ruwa. Ana tsakar huduba yazo ya gaya annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sako, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, sai kawai ruwan sama ya kece. Akai ta ruwa, akai ta ruwa, sai da akai mako guda, sati guda ana ruwa, kuma ruwan sai yayi yawa a iriyoyin da yayi yawa din, kuma sai zama yana rushe gidaje, dabbobi kuma da tsirrai duk sun halaka saboda ruwan yayi yawa. Ka san komai yayi kadan matsala, in yayi yawa matsala. In ba a ruwa, mutane su ta cewa ba ruwa, ba ruwa, ba ruwa. In an yi ruwa yayi yawa, kuma su ce ruwa yayi yawa, to sai kuma addu'ar da ake yi bayan an dauke ruwa, sai ka ce muturna bi fadlillahi wa rahmatihi, an mana ruwa da falalan Allah da rahmar Allah, ba wai karfin mu bane, ko dabara mu bace, ko ilimin mu bane, ko wayan mu bane yasa akai ruwa. Bi fadlillahi wa rahmati, an yi ruwa ne da falalan Allah da jinkan Allah da rahmar Allah da alkhairin Allah wanda ya saba yi wa bayinsa, ko suna yi masa laifi. Sannan kuma idan ruwan yayi yawa ya zama yana rushe gidaje a wasu eriyoyi, to sai a ce Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami wazirafi wa butunil audiyati wa madabiti shajar, ya Allah a dauke ruwan nan daga nan, ba wai a daina ruwan gaba daya ba, a canza masa location, a dauke shi daga cikin al'umma, cikin gari inda yake barna, ake ta rushe gidaje, a maida shi ya Allah inda ruwan zai yi amfani, shine a yi shi a cikin gonaki, a yi shi a cikin wato duwatsu inda gulbi da mazubin ruwa yake, kogi inda zai taru ai noman rani, a sha, a amfani da shi, a yi shi a cikin wajen mu ba a kan mu ba. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a cewa Allah ya daina ruwa a inda yake wato halakar da gidaje da mutane, ya canza masa inda zai amfani jama'a. Waɗannan su ne addu'o'i guda hudu. Addu'an neman ruwa ana kiranta du'aul istisqa, da addu'ar neman a dauke ruwa daga wani guri a maida shi wani guri ana kiranta du'aul istisha. Istisqa da istisha, ha, wannan ita alama a canzawa ruwan guri ne. Sannan kuma akwai addu'ar da ake ana tsakan yin ruwa, Allahumma sayyiban nafi'an. Akwai kuma addu'ar da ake bayan an dauke ruwa, a ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, amana ruwa da falalan Allah da rahamarsa. Saboda wasu sai su ce ai ruwan nan saboda ana cikin wata na kaza ne, ko an dace da tauraruwa kaza, to wannan a musulunci ba wata tauraruwa da ta isa ta yi mutane ruwa. Babu wani mutum da ya isa yi ruwa in ba Allah ba. In Allah ya dauke ruwansa ba mai kawowa, in kuma ya kawo ba mai iya daukewa. Kuma ruwa zai iya zama rahama, zai iya zama azaba. Isa nana Aisha tace idan hadari ya taso, sai manzo Allah ya dinga shiga yana fita, ya shiga gida ya fita, ya shiga ya fita, baya hankalinsa baya kwantawa sai lokacin da aka fara ruwa. Sai nana Aisha tace ya rasulullah, na lura da wani abu, idan hadari ya keto gari yana cida, sai ga duk ka shiga damuwa. Sai ce Aisha, ba Allah ta'ala ya gaya muna ba, falam ra'ahu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna, Allah ce bal huwa masta'ajaltum bi rihum fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Ai wasu mutane da suka ba Allah laifi adawa,
ai Allah ya turo hadari da suka ga hadari mai suka ce haza aridun mumtiruna wannan wato gizagizai hadari ne wannan ruwa za a yi mana sai Allah ya ce bal huwa mastaajaltum bi a abinda kuke nema a gaggauto muku da shi ne rihun wannan ba hadari bane iska ce guguwa ce fiha azabun a cikinta akwai azaba mai radadi tudammiru kulla shay'in tana ruguruguza komai bi amr rabbiha ma da umarnin Allah fa asbahu la yura suka wayi gari ba a ganin illa masakinuhum gidajensu kadai ya rage amma duk wani abu mai rai an halaka shi gaba daya to shi yasa in gari ya turnike hadari yayi bakikirin din nan to annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta addu'a cewa kada Allah ya juya shi ya koma azaba duk da ya roka mana Allah cewa kada ya halakar da mu kuma Allah ya amsa wannan addu'a yace wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim Allah ba zai halakar da su ba mutukan manzon Allah yana cikin mu ba za a halakar da mu ba da annabi ya koma zuwa ga Allah sai kuma Allah ya ba mu mataki na bace wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna inda za ku yi laifi ku ce kun tuba to Allah ba zai halaka ku gaba daya ba wasu za su asa a jarabce su wani yanki amma ba za a gama da kowa da kowa ba a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah annabi ya roka mana haka Wadaka yanzu zamu ji waɗanda Allah baya so. Mu kafa kunne da kyau. Zamu ga ba sunan aka kama balle kace alhamdulillah dama sunan wani Allah yace baya so ni bana ciki. To ka gane ba fa sunan Allah ya kama ba na waɗanda baya so. Wasu ayyuka ya faɗa masu yin su Allah baya san su. To amma abin takeici waɗannan sunaye da zamu lissafo siffofi da zamu lissafo wanda sun zo kusan 14 a cikin Al-Qur'ani wani fa duk yana yin su. Duk waɗannan Allah baya san mai kaza baya san mai kaza baya san mai kaza to shi duk yana yin waɗannan da Allah baya san masu yi kun ga wannan abin takeici ne a ce duk abin da Allah baya so kana yi to Allah ya tsare mu ka a same mu cikin waɗanda Allah baya so Allah ya tsare mu ka a same mu cikin waɗanda Allah zai ce a yi su ki ko ya ce a bari su ki bari wani yana da ɗaya daga cikin waɗannan 14 din wani yana da 2 daga ciki wani 3 wani 4 wani 5 wani 6 wani 7 wani 8 wani 9 wani yana da 10 wani yana da na 11 da na 12 da na 13 da na 14 da na 15 da na 14 saboda haka wannan kamar takaita mana doguwar tafiya ce cewa mu kalli alqur'ani gaba ɗayan sa muka fitar da waɗanda Allah yake so muka yi bayanin su a makon da ya gabata yanzu ko muna bayani akan waɗanda Allah baya so da dalilin da yasa Allah baya son su na 1 Allah ta'ala ya ce la yuhibbul mu'tadin al-mu'tadina Allah baya san waɗanda suke ƙetare iyaka ƙetare iyakan nan zai iya zama wato mutun ya dinga bauta wani Allah ko yana kiran wani Allah tare da Allah ko kuma yana ƙetare iyakokin Allah yana haramta abinda Allah da manzansa suka haramta ko yana haramta abinda Allah da manzansa suka halalta mafi girman ƙetare iyaka shine shirka kamar kiran wani Allah na matattu ko gumaka da makamantansu ko waɗanda suke kashe mata suke kashe yara da kuma wato kin taimaka addinin kulli malikin himan wa inna himan la maharimu kowane sarki yana da shinge yana da iyaka yana da border to Allah ma yana da border ko ba so a ƙetare wannan border in ya ce halal ne ayi in ya ce haram ne a bari Allah baya son wuce gona da iri wasu na wuce gona da iri Allah baya so to waɗannan Allah ya gaya mana a gurare guda uku a cikin Al-Qur'ani la yuhibbul mu'tadina yace wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum ku yaki waɗanda suke yakin ku amma a tafarkin Allah wala ta'tadu kada ku wuce gona da iri kar ku ƙetare iyaka innallaha la yuhibbul mu'tadina domin Allah baya son masu ƙetare iyaka Suratul Baqara aya ta 190 shine guri na 1 da Allah ya ce baya son yan ta'adda. Guri na 2 Suratul A'raf aya ta 55 Allah ta'ala ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku kira Allah mahaliccinku da kankan da kai kuma ku dinga kiran sa a boye. In ba addu'a za a yi ta jama'a kowa da kowa ba kowa ka tashi tsakar dare ba wanda ya ganka ba wanda ya san kana yi ka gaya wa Allah buƙatar